Macen sirri, babi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Sanye take da faful ɗin shadda ɗinkin doguwar riga, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba, hannunta na sanye da agogo fari mai kyau ta yafa farin gyale. Ta yi murmushi ta ce, "Mommy na ni ce," ta nemi guri ta zauna. Masha Allah, su da sai ambata a cikin ransa, inda a fili ya bi ta da ƙayataccen murmushi. Duk irin kallon da su da suke yi wa Intisar, Jamila na kallo ta kawar da kai ta da faɗa far'arta ta ce, "Barka da zuwa Anti Intisar." Juya Intisar ce ta kalli Jamila, kasancewar a kusa suke, wato kujera ɗaya mai zaman mutum uku. Yasa Intisar kamo hannun Jamila tana murmushi ta ce, "Sista ya kike?" Lafiya ta ce, "Lafiya ya su momi." Mamaki ne ya kama Intisar saboda ta Jamila na tambayar mominta. Intisar ta kalli momi ta ce, "Momi, wannan sis ɗin fa ban gane ta ba." Momi ta ce, "Ai ba ma ki santa ba, yarinya ta ce yar yayata." "Oh," Intisar ta ce saboda tana da rawar kai ta rungume Jamila suna dariya. Mami ta ce, "Brodan naki baki gaishe sa ba." Waro ido Intisar sai ta ce, "Wow, my lovely broad." Ashe bature ne ma. Daga Momi har Sudes da Jamila sai da suka dara. Sudes ya ce, "Da alama baki ma san ni ba." Intisar ta ce cikin gyaɗa kai. Momi ta miƙe ta bar gurin. Sudes ya kashe wa Intisar ido ya ce, "Yayin naki baki san sa ba, ko ki ji labarinsa?" Intisar ta ce, "Momi dai na yawan ambatar sunanka, ashe za mu haɗu." Jamila da ke zaune a cikinsu babu idan tana kan TV. Hankalinta ko yana cikin jimami. Da haka nan suka ɗan taɓa hira. Sudes ya ce, "Ki ba ni namba ɗinki, in ya so idan zan zo gidan kuɗin kira ki, sai ki min ɗan wake." Fashewa da dariya suka yi. Intisar ta miƙe ta shige ciki. Sudes ya bi ta da kallo, sai da Intisar ta ɓule ciki, sannan Sudes ya dawo da kallonsa ga Jamila. Ya ce, "Tashi mu je." Ko jiki a sanye Jamila ta ce, "To." Ta miƙe tare da gyara niƙaf ɗin fuskar ta. Mami da suka fito da Intisar ta ce, "Kwana nawa zaki?" Jamila ta ce, "Gobe zan dawo Hajiya." Mami ta yi murmushi ta ce, "To Allah ya kai mu, ya sauke ku lafiya." Cikin gawar kai Intisar ta ce, "Broda, ina za ka ne?" Sudes ya yi murmushi ya ce, "Zan kai Lilsis ɗin gidansu, gobe za ta dawo." Intisar ta ce, "A wace unguwa suke in bi ku?" Sudes ya ce, "Rugar Madaki." Warar ido Intisar ta yi saboda ta san inda unguwar take da tulun da inda unguwar take ba wai wata wadatacce ba ce. "Sai kun dawo, idan ka dawo na zo mu yi hira." Mami da ke tsaye ta ce, "Oh yara babu kunya." Intisar ta fice da gudu, ran Jamila kamar an ɗora mata garwashi haka take ji. Suka fita zuwa gurin mota, ta buɗe ta shiga, shi ma ya shiga, aka buɗe musu gate suka fita. Sun yi nisa sosai. Sudes ya kalli fuskar Jamila ya ce, "Kanwata ko dai mu koma ne?" A hankali Jamila ta ce, "Mu koma kuma?" Iman na kamar zaki kuka." Sudes ya faɗa yana ƙarewa fuskar ta kallo. Mu je kawai," Jamila ta ce tare da ƙaƙalon murmushin dole. Cikin ikon Allah suka isa ragarsa, kasancewar nasu gidan na siminti ne yasa ya fita daban a gidansu. Fakin Sudes ya yi suka fito. Dada da ke rike da roba za ta dama kudu ta hango su cikin murna da far'a ta ce, "Lalai marhabin da baki." Shiga ɗakin suka yi. Sudes ya zauna kan kujera. Jamila ta fito ta leƙa ɗakin Harira cikin ɗaga murya. Jamila ta ce, "Harira ba ta nan ne Dada?" Ida ta ce tana tambayar Jamila cewa, "Kin zo ku ƙara ko?" Dariya Jamila ce tana kallon Dare da ke dama nono da dambu. Aka sa wurin Dada. Jamila ce ta ɗauko nonon ta kawo gaban Sudes ta ajiye, ta ɗauko masa ludayi tana dariya ta ce, "Ya Sudes, yau za ka sha nonon shanu." Shi ma dariya ya yi, kana ya ce, "Dama ina sha sosai ma, har guzaransa zan yi." Jamila ta ce, "Ai kuwa akwai da yawa." Suga ta ɗauko a wata farin leda ta miƙa masa, ya karɓa. Tana shirin ficewa ya kalle ta ya ce, Kar ki sake ki fita ko nan da waje saboda wannan hatsabibin yaron." Tom Jamila ta ce ta dawo ta zauna tana kallon sa. Bayan da ta gama aikinta ta shigo suka gaisa da Sudes, take tambayar sa ina mahaifiyarsa, ya ce mata tana cikin ƙoshin lafiya. Da ta ce, "Ka sha nono man, sai ka ce bako." Murmushi Sudes ya ce, "Mama, ai ni juye min za a yi tafi da shi." Da ta yi dariya ta ce, "Ai akwai wanda za ka tafi da shi ɗin, ka sha wannan." Ba dan ya shirya ba ya sha, saboda kar ta ce bai sha ba. Ya ajiye ludayin tare da sanya hannunsa cikin aljihu, ya ciro 15,000 ya ajiye mata ya ce ta sayi sabulu. Cikin tsananin farin ciki Dada ta ce, "Allah ya maka albarka." Sudes ya miƙe kalli Jamila ce, "Kanwata ki kula fa, yana cikin magana." Baba Ruwaji, wato mahaifin Jamila, ya yi sallama. Koma Sudes ya zauna kansa sunkuyi. "Ai gaida baba." Cikin farin ciki baba ya amsa yana sanya masa albarka. Daga nan Sudes ya ce zai tafi. Dare ta ɗauki robar fentin ƙarama
ta cika masa da nono ta sanya masa dambu a leda. Baba ya shiga ɗakin sai ya kawo masa man shanu a gora ya ce a kai wa Hajiya. Sudes ya koma yi wa Jamila gargaɗi ya tafi. Sudes na tafiya Lamini ya iso bakin kofar su Jamila ya ce ai ta dawo ko zan fanshe asarar da na yi wanda ruwa ya tafi min da shukokina ya faɗa. To masu sauraro bari mu kasance a nan sai kasance tare da ni cikin shiri na gaba dan Allah kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.